Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar sirrin lafiya. Sunana Amira ne. A yau za mu tattauna wani batun da ya shafi kusan kowace gida a Arewacin Najeriya. Batu ne game da ungozoma, wato traditional birth attendant. Akwai mutane da yawa da aka haifa a hannun ungozoma. Akwai kuma matan da yawa da suke haihuwa a hannunta. Saboda haka wannan batu yana da muhimmanci ga kowa. Kamin mu ci gaba, ina son ku fahimci abu guda. Wannan bidiyo ba raina ungozoma ba ne, kuma ba don a ce ba ta da amfani ba ne. A'a, muna girmamawa rawan da ungozoma ta taka tsawon shekaru wajen taimakawa mata masu juna biyu, musamman a lokacin da asibitoci ba su da yawa. Amma muna son mu san abin da za ta iya yi, kuma abin da ya kamata a bar wa ƙwararren mai aikin lafiya. A wasu ƙauye da garuruka, asibiti yana da nisa. Wani lokaci babu abin hawa, musamman da dare ko lokacin damina. Wasu iyali kuma ba su da kuɗin zuwa asibiti cikin gaggawa. Saboda haka abu ne mai sauƙin mutane su kira ungozoma, domin tana kusa kuma ta saba da iyali. Wannan yana ɗaya daga cikin dalili da ya sa mutane da yawa har yanzu suna dogara da ita. Amma ga tambayan da ya kamata mu yi wa kanmu: shin kusancin kaɗai ya isa idan wata matsala ta taso wajen haihuwa? Idan uwar ta fara zubar da jini sosai, ko jariri ya kasa fitowa, ko kuma hawan jini ya yi tsanani, shin ungozoman tana da kayan aiki da magungunan da za su iya ceton rayuwarsu? Wannan shine abin da za mu tattauna a wannan bidiyon. Da farko, bari mu fahimci dalilin ya sa ungozoma take da daraja sosai a al'ummominmu. Mafi yawan lokaci, ungozoma ba baƙuwa ba ce. Mace ce da aka san tun shekaru da dama. Ta taimaka wa uwa, sannan ta taimaka wa yaranta ma ta haihuwa. Saboda haka, iyali sun gani ta kamar ɗaya daga cikinsu, kuma sun amince da ita. Wani dalili kuma shine sauƙin samunta. Idan mace ta fara naƙuda da dare, sau da yawa ungozoma tana kusa, kuma za ta iya zuwa cikin ɗan lokaci. Amma zuwa asibiti na iya zama da wahala saboda rashin abin hawa, lalataccen hanya, ko kuma nisan tafiya. Wannan yana sa iyali su fi zaɓen abin da yake kusa da su. Haka kuma, wasu mata suna jin daɗin kasancewa a gida lokacin haihuwa, suna tare da iyalinsu. Wannan kuma yana ba su ƙwarin gwiwa, kuma yana rage musu tsoro. Ungozoma kuma tana ba su kalmomin ƙarfafawa da kulawa, wanda haka yana sa wasu mata su ji kwanciyar hankali. Akwai kuma batun kuɗi. Wasu iyali suna tsoro cewa zuwa asibiti zai ci kuɗi fiye da ƙarfinsu. Saboda haka suna ganin zuwa wajen ungozoma zai fi sauƙi. Amma yana da muhimmanci mu tuna cewa idan matsala ta taso, ƙirin zuwa asibiti na iya jefa rayuwar uwa da jariri cikin haɗari. Saboda haka ba daidai ba ne mu ce ungozoma ba ta da amfani. A'a, tana da rawa da take takawa, musamman wajen ba da goyon baya ga uwar da kuma ƙarfafa ta. Amma abin da ya kamata mu fahimta shine cewa akwai wasu matsalolin da suka fi ƙarfin ƙwarewar ungozoma. Idan irin waɗannan matsaloli suka taso, dole ne a kai uwar asibiti ba tare da
ɓatan lokaci ba. Yanzu bari mu yi magana game da wani muhimmin abu. Duk da irin ƙwarewa da gogewa da ungozoma take da ita, akwai wasu matsaloli da ba za ta iya magance su ba a gida ba. Ba don ungozoma ba ta iya ba ne, amma saboda irin waɗannan matsaloli suna buƙatan kayan aiki, magunguna da ƙwarewan mai aikin lafiya da ake sa. Misali, idan mace ta fara zubar da jini mai yawa kafin haihuwa ko bayan haihuwa, wannan gaggawa ce. Zubar da jini mai yawa na iya sa mace ta rasa rayuwanta cikin ɗan lokaci idan ba a ba ta kulawa da gaggawa ba. A irin wannan lokaci abin da ya fi muhimmanci shine a kai ta asibiti ba tare da ɓatan lokaci ba. Wata matsala ita ce lokacin da naƙuda ta yi nisa ko ta yi tsawo sosai ba tare da jariri ya fito ba. Jariri na iya kasancewa a wani da ba zai iya fitowa cikin sauƙi ba. Idan aka ci gaba da jira a gida, rayuwar uwa da ta jariri na iya shiga haɗari. A irin wannan yanayin, asibiti ne za a iya ba da kulawan da ya kamata. Haka kuma idan mace tana fama da matsanancin ciwon kai, kumburin fuska ko ƙafafuwa, ko kuma ganin yana ɗauke mata, kada a ɗauka cewa al'ada ce. Waɗannan na iya zama alamomin hawan jini mai haɗari a lokacin ciki, wanda ke buƙatar kulawan gaggawa a asibiti. Wani lokaci kuma jariri na iya fara nuna alamomin damuwa kafin a haife shi, ko kuma bayan haihuwa ya kasa yin numfashi yadda ya kamata. A irin wannan yanayin, ana buƙatar kayan aikin ceton rai da ƙwarewan mai aikin lafiya. Wannan wani abun da ba za a iya samu a haihuwan gida ba. Saboda haka abin da ya fi muhimmanci shine shirin tun kafin lokacin haihuwa. Mace mai ciki ta riƙa zuwa awo a asibiti, ta san idan za ta haihu, ta tanadi hanyar zuwa asibiti idan naƙuda ta fara, kuma iyalai su shirya yadda za su kai ta cikin gaggawa idan wata matsala ta taso. Shirin yana iya ceton rayuka. Bayan duk abin da muka tattauna, tambaya ita ce, shin muna cewa a daina zuwa wajen ungozoma? Amsar ita ce a'a. Manufarmu ba ita ce mu raba ungozoma da al'umma ba. Muna son kowa ya fahimta cewa lafiyar uwa da jariri ita ce tafi muhimmanci. Duk wanda zai taimaka wajen kare rayuwarsu yana da muhimmanci. Ungozoma tana da muhimmiyar rawa wajen ba da shawara, ƙarfafa uwa da kuma gane lokacin da ake buƙatar taimakon asibiti. Idan ta lura cewa haihuwa ba ta tafiya yadda ya kamata, mafi alheri abin da za ta yi shine ta gaggawa tura mata zuwa cibiyar lafiya. Yin haka ba alamar gazawa ba ce, alama cewa hikima da kulawa da rayuwa uwa da jariri. Ga iyali kuwa, kada ku jira sai matsala ta taso kafin mu nema taimako. Da zarar mace ta samu ciki, ku fara zuwa awo a asibiti. A lokacin awo, mai aikin lafiya za su duba lafiyar uwa, jariri, su gano matsalar tun da wuri, kuma su ba da shawara da za su taimaka wajen samun haihuwa cikin aminci. Mu tuna cewa ba kowace haihuwa ba ce
ke zuwa da matsala. Mata da yawa suna haihuwa lafiya, amma ba wanda za a iya hassancewa lokacin da gaggawa za ta fara. Shi ya sa masana lafiya ke ba da shawarar haihuwa a cibiyar lafiya inda ake da kayan aiki da ƙwararren mai taimakawa idan ake buƙatarsu. Idan ka amfana da wannan bidiyon, ka taimaka ka raba shi da iyalanka, abokananka. Wataƙila wannan bayani zai taimaka wa wata uwa ko wani jariri a nan gaba. Kada ka manta ka yi subscribe ga tashar Sirrin Lafiya, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun bayani kan lafiya.